sai aka ce ka je karanta alqur'ani na awa daya in kai awa daya sai ka kaman kai awa 10 amma aka ce ka yi game na awa daya ko ka shiga social media na awa daya in kai awa daya sai ka kaman minti 10 kai ko to wannan shi ake ce malahu. Duk abin da dan adam zai yi ba wahala yana yin cikin sauki bai ma san yana yi ba kuma kawai yana yi ne dan kashe lokaci ya karar da lokaci ya zama ya tafi su da wato wata rana wani yayi wata magana da ta yi da ce min tasiri muna cikin jirgi ne sai aka yi wani abu jirgin ƙasa sai ya ce ai wannan abin da suke yi waɗanda suka yi ɗin kamar misali mutum ne ya yi wani abin kirki sai ya ce ai wannan ba cikin lokacinsu suka yi ba shi ba malami ba ne mai hankali ne amma maganar ta yi min ma'ana matuƙa da gaske ya ce ai ba cikin lokacinsu suka yi ba a lokacin zama ne da ɗan adam ba ya da wani abu da zai yi zai fi kyau in za ka yi ibada ga Allah ka yi a cikin lokacinka lokacin da yanzu misali wanda yake ibada yana jira ya je ganin wani sai kafin ya ga wannan yana zaune a reception yana dan zikiri ko yana karatun Qur'ani ko yana tasha yana jiran jirgi yana zikiri ko yana karatun Qur'ani da kyau ba kyau ba amma an so kana zaune a gida ga iyalinka ga TV ga yara ga kaza ka kashe waya ka kashe TV ka ce yara su kale ka kai karatun Qur'ani to wannan shine lokacinka amma wancan dama ai lokacin kararwa ne maimakon ka karar da shi haka nan sai ka zaɓi yin abu muhimmi yana da kyau a yi abu muhimmi din amma ka koyi yi a lokacin ka ba a lokacin da ba naka ba ina fata an fahimta magana ce tana da majza a zatona tana da majza amma duk da haka ana so dan adam ya kyautata amfani da irin waɗannan lokutan ba ce a bar su ba su ma abin kyautata amfani amma kar su zama su kadai kake amfana da su ba ka ɗauko alƙur'ani sai kana jirgin sama kana kan tafiya ko kana transit kana zaune kana jiran wani jirgi kafin jirgin ka da zaka hau ya zo ko kana jiran wani mai gida kafin ka haɗu da shi ko wani abu dai wanda dama lokacin kashewa ne mataccen lokaci ne ina fatan an fahimta to kar ya zama baka baiwa Allah sai irin wannan lokutan kar ka baiwa Allah har lokacin ka ne tsada lokacin kan da yake hannunka kake da ikon tasarrufi kake da bada'il kake da alternative kake da options na ko kai wannan to har a wannan lokacin ya zama kana baiwa Allah lokacin ka shi ma wancan din ka bayar amma wannan din bayar da shi ya fi nuna ka bada lokacin ka to wannan abin da ake yi na a kashe lokaci shi ake ce ma lahu ina fatan mun fahimci bambancin la'ibu da lahu shi yasa a baya ka ayar da ke kafin ta ya hasrata na alama farratna dan shi la'ibu aikin yara ne galiban yaro kuma ba alƙalami a kansa dan haka shi ba a maganansa ana maganan mai lahu ne lahu kuma shine tafriq shine farrabawa in ka ga babba yana la'ibu akwai matsala a kwakwalwansa ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ware wasanni uku yace babu laifi a yesu shi kuma darasi ne mai girma a ciki abinda hadisin yake nuna mana wato wasan da yake yana da wani amfani da zai dawo maka ko al'ummanka da shi yace wasan rimaya wasan jifa dan mene dan wasan jifa yana koyar da kwakwalwa concentration da isabatul hadaf riskan abin da kake so ba kuma abin da kake so na madda ba kawai har na ma'ana mutumin da ya saba ya jifa ya sami abin da yake jifa in ya tunani ma zai zama kwakwalwansa tana iya dacewa har a cikin tunani ma ina fata mun fahimta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a koyi wannan wasan saboda ana koyon wannan yana taimakon mutum wajen zama murakkas concentrated wasa na biyu wasan sibaha wasan iyo a ruwa shi kuma wannan yana da amfani da yawa shi ma amma daga cikin amfaninsa bayyanannu gina jikin mutum wasa na uku wasa da doki amma shi wasa da doki anan abin da ake nufi da shi saboda doki lokacin da shi ake yaki ba a yi dulahu mastata'atu min quwwatin wa min ribatil khayl da shi ake yaki to koyan wasa da doki ana nufin koyan furusiyya koyan wato dabarun yaƙi da ƙarfi da sauransu saboda haka za a iya cewa training din sojoji a wajen wannan wasan dokin domin idan wannan nassin yana da hikma da illa to za ka iya kiyasin wasu akan shi saboda haka wajen wasan rimaya za ka iya cewa duk wasan da yake koyar da mutum dacewa kaga yanzu misali ai ana yin irin waɗannan abubuwan duka
a irin virtual reality din nan, ba dole sai an je an sami abin da za a harba, za a iya yin shi ba a hakika a aikace ba, ko to shi ma wannan zai iya zama, ko ko a'a Allahu a'lam irin wasan da wasu suke yi don koyan tarkizi din, to duk wasan da yake manufan shi koyan tarkizi din ne zai iya shiga cikin wannan wasan. Haka shi ma sibaha din duk wasan da manufan shi karfafa adalat ne zai iya shiga ciki. Sai dai misali za ka yi ce mutu ai wasan kwallo kila manufansa karfafa adalat ne, ba amma shi abin da zai haramta nau'o'insa da yawa shine abubuwan da za a gwama da shi na caca da sauran makamantan wannan. Idan babu su kawai don motsa jini ne to babu laifi shi ma zai shiga cikin kila za a iya kiyasin shi da wancan wasan da sibaha. Amma ka san kowane abu, shi yasa aka kawo tafriqi, kowane abu idan aka wuce iyaka da shi yana zama barna. Wannan kuma ba istisna'i, kowane abu, har sallah da azumi kowane abu addini baya son a yi shi fiye da ka'idan da shari'a. Shi yasa duka mun san hadisin salatatul ladina zahabu ila buyutin nabiyyi, ko mutane uku da suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi ibadansa, da karshe duk kowa ya faɗi ga abin da zai yi saboda sun ci to ai wannan gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to amma shi ai gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar in kana thamma dhanbun. To shikenan wannan yace zai ta kiyamul layli ba fashi kullum, wannan yace zai ta azumi kullum, wannan yace shi ba zai aure ba, to kuma duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuskurantar da su, ya nuna abin da suke yi ba daidai bane. To kaga abin da yake ibada ma kenan, balle wasa. Saboda kada dan an ce maka wasa, ina yawan faɗa mutane cewa ayi kwallo mutum dan motsa jini ba laifi bane, amma ka tashi da safe ku haɗu a majalisa ku ta gardaman kwallon Chelsea da Manchester, da rana kila ku je ku kalli kwallon da kanshi a talabijin, da la'asar ka je kwallon kai kanka, in an taso ku tsaya comment akan kwallon, da daddare kai kallon kwallo, to kaga kwallo ba haramun bane, amma wannan ya haramtar da shi. Inda kawai dan motsa jini ne zaka je kai dan ka motsa jininka, to in aka kiyasin shi da sibaha, idan wanda suka yarda da kiyasi ne, dan ka san akwai wanda ba su yarda da kiyasi ba, idan wanda suka yarda da kiyasi ne za su iya cewa to za mu iya kiyasin shi a wancan wasan na motsa jini da zai gina gaɓoɓi da zai gina jiki, dan haka za a iya yi. To amma kar a yi shi ta yanda shari'a ba ta yadda ba, bayyana al'aura a mai da shi caca da sauran makamantan wannan. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. To Allah subhanahu wataala ya ce rayuwar duniyar nan fa gaba ɗayanta wasa ne, duk abin da ake a duniya wasa ake, ba wanda yake sanin haka kuma sai wanda ɗayan biyu, ko ya rasa ni'ima bayan samunta, ko kuma ya girma, sawa'un girma saboda imani ko girma saboda shekaru da khibra. Wani babban malami Sayyid Qutb mai fi zilalil Qur'an, Allah ya ji kansa da rahma, shahid, yana faɗin halin da ya wallafa littafin shi fi zilalil Qur'an, tafsirin Qur'ani ne.